Assalamu alaikum masoya, domin samun sababbin shirye-shiryen mu za ku iya bin mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna M Askar Kano YouTube. Ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zaran sabon shirin mu ya sauka. Haidi, Saraka, ya ko dangal. Kai, kago ni gida can, wannan ni irin gidajen mu ne na ƙauye. Na rantse da Allah ba, abin da za a samu an da kukan tumakai. Ma wancan gidan da gani in samu kaza wallahi. Allah ya canzanta. Haidi, Sadaka, ya ko dan kwano ne. Waidi, Sadaka, Waidi, Sadaka. Kai, la ilaha illallah. Yaro ya ta. Kwano na zan baka. Wallahi tun daga nesa nake cewa a gidan nan zan samu abin da nake so. To in an sa kuɗin kaza. Bulbul ba a ramar yunwa a jikinsa. Kai, Allah kai mana arziki irin na uban wannan yara. Dole ma yana ɗan yi Kai, yaran nan la ilaha illallah yaro ya taso a gidan ku. Ta ganji bulbul. Yaro ko alama. Kai, Allah ya mana arziki irin na ubansa. Yaran dai kana gani a gidan ubansa bubuli yake, wallahi irin su ne suke cewa dan fim yaro a jefu. Ka duba nan ina ga yaran nan wallahi duk su ne irin iyayensu ne wallahi, kuma da gani kaza ce. Allah ya so ba dan makarantar mu ko dai ko dan garin mu a nan shashi ni yasa na shigo kwatas din nan. Da yanzu an min illa nan da gani na san kaza ne. Kwarkwakin gidan Alafi.